Alhaji Obobo wanda ya kasance mazaunin jihar Ogun ne, wanda yake ba wa matasa da kuma dukkanin mutane mamaki domin yakan iya tafiya daga wani gari zuwa wani gari a faɗin Najeriya a ƙafa. Wani lokaci domin yawon ziyara, wani lokaci domin yawon buɗe ido, wani lokaci kuma domin kawo ziyara ga masoyansa. Sai dai ya taho tun daga jihar Ogun har izuwa cikin jihar Kano domin nuna soyayyarsa ga sarkin jihar Kano, kuma sa'annan ya samu tarba kamar yadda yake tsammani. Daman jihar Kano jiha ce ta baƙi, kuma sannan jiha ce mai mutunta mutane. Babu yadda za a yi a ce irin wannan tafiya sa'annan ya zo jihar Kano sa'annan bai samu tarba mai kyau ba. Sai dai ya gana da Sarki Sanusi Lamiɗo bayan da a yau ne ya samu zuwa wannan fada, kuma sa'annan sun gaisa, kuma sa'annan Sarki Sanusi Lamiɗo ya ji daɗin wannan ziyara da ya yi. Sai dai akwai abubuwa da dama wanda mutane ke ganin cewa tabbas wannan bawan Allah na yin ƙoƙari sosai, domin daga Ogun zuwa jihar Kano ya kwashe kwana 25 sa'annan ya iso wannan gari.